ina yan sabuwa yan faskaru ku masa uzuri, ina yan kankara yan danja ku masa uzuri, ba kolu ina kira dan Allah ku masa uzuri, Musawa har matazu da Allah ku masa uzuri, malumfashi muna kiran ku dan Allah ku yi hakuri, yan kafir duk ku zo dan Allah ku masa uzuri, ina yan dandini yan funtuwa ku masa uzuri, ina yan kungiyoyi dan Allah ku yi hakuri, aiki na nan tafi dan Allah dai ku yi uzuri, dukkanin al'umma dan Allah dai ku yi hakuri, Baby dan maska ne dan Allah dai ku yi hakuri, Dan Dutse Yanasane a karatu kowa za ya sha alkhairi. Town producer. To ku yi haƙuri jama'a, Dan Dutse Yanasane aiki za ya zo a karatu ku masa uzuri, addu'a ita ce gaba a karatu murna za mu sha alkhairi. To ku yi haƙuri jama'a, Dan Dutse Yanasane aiki za ya zo a karatu ku masa uzuri, addu'a ita ce gaba a karatu murna za mu sha alkai. Allahumma mallaki sarkin muka ƙara kula da mu, kare mu ga dukkanin sharrin mai san cutar da mu, kai mana arziki da wadata kar ayi babu mu, kai muka sa gaba ya Allah kai mana maganin mai shari. To ku yi haƙuri jama'a, Dan Dutse Yanasane aiki za ya zo a karatu ku masa uzuri, addu'a ita ce gaba a karatu murna za mu sha alkhairi. Ya har ma isa da aminci gun al-Mustafa, duk wani mai isa a gaban manzon mu ya rabbafa, sai ka jira a ko'ina ƙaunar ka nake al-Mustafa, annabi garkuwa kowa ya riƙe ka yana cikin alkai. To ku yi haƙuri jama'a, Dan Dutse Yanasane aiki za ya zo a karatu ku masa uzuri, addu'a ita ce gaba a karatu murna za mu sha alkhairi. Kowa ka gani tsaye ba shakka ya yi rarrafe, ku masa uzuri alkhairi na nan a tafe, shi mai hassada da idanu kullum an rufe, ɗan iskan gari ba aiki sannan bai faɗin alkai. To ku yi haƙuri jama'a, Dan Dutse Yanasane aiki za ya zo a karatu ku masa uzuri, addu'a ita ce gaba a karatu murna za mu sha alkhairi. Dan Dutse Yanasane dan Allah ku masa uzuri, ga fanni na tsaro Dan Dutse yana mana kokari, ga tsarin titina ƙauye har ma da cikin gari, fannin lafiya makarantu ma duk za ku sha alkhairi. To ku yi haƙuri jama'a, Dan Dutse Yanasane aiki za ya zo a karatu ku masa uzuri, addu'a ita ce gaba a karatu murna za mu sha alkhairi. Mata ma akwai tsarin ku na injin markaɗe, duk mai hassada to nan gaba bai da abun faɗe, mun ɗau man gyaɗa don babu ruwanmu da man kaɗe, keken ɗinki kuma mata lalle ku za ku sha alkai. To ku yi haƙuri jama'a, Dan Dutse Yanasane aiki za ya zo a karatu ku masa uzuri, addu'a ita ce gaba a karatu murna za mu sha alkhairi. Kofana nan take ga matasa kuma don kuji, Dan Dutse Yanasane burin shi yayi muku agaji, ga mota ga adaidaita ga matasa don kuji, wannan duk naku ne ku yi murna domin za ku sha alkhairi. To ku yi haƙuri jama'a, Dan Dutse Yanasane aiki za ya zo a karatu ku masa uzuri, addu'a ita ce gaba a karatu murna za mu sha alkhairi. Jama'a ku yi haƙuri wallahi akwai aiki gaba, za ku ga ayyuka sannan kuma za ku ga ci gaba, Dan Dutse ka za mu je Allah shi ke maka ja gaba, Dan Dutse gida-gida a karatu kowa za ya sha alkai. To ku yi haƙuri jama'a, Dan Dutse Yanasane aiki za ya zo a karatu ku masa uzuri.
gaba a karaɗo murna za mu sha alkhairi. Duk wani makiri to nan gaba kunya za ya ji, duk mai hassada da bakin ciki shi ma zai gaji. Duk wata kungiya mai karya duk ku tsaya ku ji, ku daina faɗin abin da ba ai ba ku koma kan faɗar alkhairi. To ku yi haƙuri jama'a Dan Dutse Yanasane, aiki za ya zo a karaɗo akwai masa uzuri. Addu'a ita ce gaba a karaɗo murna za mu sha alkhairi. Kowa ya yi haƙuri ku taho mu bi sannu a hankali, mu haɗe a guri guda mu baro layin mai izgili, mu bi layin mai gida Dan Dutse mutum mai hankali. Dan Dutse ka ja mu je har yau har gobe kana cikin alkhairi. To ku yi haƙuri jama'a Dan Dutse Yanasane, aiki za ya zo a karaɗo akwai masa uzuri. Addu'a ita ce gaba a karaɗo murna za mu sha alkhairi. Dan Dutse gida gida har gobe muna nan zani, karaɗuwa ta ka ce ba mai canza mana ra'ayi. Kai za ka saka ni kuma kai ne za ka hana ni, duk mai ja da kai Dan Dutse muna nan baya kai labari. To ku yi haƙuri jama'a Dan Dutse Yanasane, aiki za ya zo a karaɗo akwai masa uzuri. Addu'a ita ce gaba a karaɗo murna za mu sha alkhairi. Ya haƙuri jama'a Dan Dutse Yanasane, aiki za ya zo a karaɗo akwai masa uzuri. Addu'a ita ce gaba a karaɗo murna za mu sha alkhairi. To ku yi haƙuri jama'a Dan Dutse Yanasane, aiki za ya zo a karaɗo akwai masa uzuri. Addu'a ita ce gaba a karaɗo murna za mu sha alkhairi. To ku yi haƙuri jama'a Dan Dutse Yanasane, aiki za ya zo a karaɗo akwai masa uzuri. Addu'a ita ce gaba a karaɗo murna za mu sha alkhairi. Use as if K-Town on the mix.